kaji farin zance ta inda ka hausa ma ta nan za ka buga yoga. Yaran nan sun dawo daga makaranta? A daura mu ruwan zafi gano nan zuwa. Assalamu alaikum. Dan ku a gari? Lafiya na wallahi ya aika. Alhamdulillah kai. To dauran aure, kasan dauran aure na manya. Kuma an ce ba da mota za a je ba, kuma Adamawa. To shine aka ce marmakin ma ce a ɗebo jakuna na a tafi a kansu. Amma aka ce irin mu aka ware mu 15. Aka haɗa kura zungurariya mai 30 aka ce wai mu za mu tura duk wanda zai je daurin aure akan kuran nan zai je kuma mu za mu tura mu kai har can sannan mu dawo saboda mu ba mu da komai na gani na bara ma na ɗabiya shi noman da na yi ma bana yana nan kaga kunkuru na in zan zauna hai da gyar in zan tayi da gyar kuma sannan a ce mun kuma mu za mu ɗebi mutane a kuran ruwa ni da na ji ma ana cewa magana wai kura irin kura da ta irin kura jeji za a ɗauko da yake da kakanni na ma sun yi wasa da kura aka ce wai kura ruwa wai zan loda mutane tura su daga nan har Adamawa ina zan iya wahalar nan ai to ya kake mun dariya gaskiya ba nake gaya ma wallahi gaskiya nake gaya ma ai wallahi ba kura mai 16 ba wallahi idan mai 10 ce kai idan me kai ma kana so ka bata mare kenan to in an ce ma za ka yi dan ban je ba me ya shafe ka ku ba kun je ba kana ka bata mare wallahi ka bata mare yanda nake ganin shinkafan nan hanikan yanda tara yin wata ta kwana 2 aka ce mu za mu je Adama Allah kiyaye kuma kai ma na zo na same ka na gaya ma marmakin ka ce to tun da an samu kasafin nan na wajen biki ga 500 ka je ka sha ruwa amma ka zo kana min dariya kana neman ka bata min rai Allah da ka ina ta baka labari kana saka min dariya wai kai ka ci gidanku na ce wallahi ka bata min rai wallahi gida zan je wallahi gida zan je ko an dan dafa dan getere wanda aka saba an tuna min shi a kwano na ka ci gidanku na ce ka ci gidanku kun je kun buga kun kwaye kenan ni ka zo na baka labari kana